Barkanmu, darasinmu za mu duba I, wato goyon wasali shi ne I, A da I shi ne I. Akwai misali shi ne akwai mai, Ma da A da I shi ne mai. Akwai kuma kai, za mu ga cewa I ɗin nan ta haɗu da Ka sai ya zama sai kai. Sai kuma sai, Sa da A da I shi ne sai. Sai kuma muna da zai, Za da A da I shi ne zai. Sai misali cikin jimla, Nana tana aiki mai kyau. I mai kyau. Za mu ga ga su nan ya fito. Ali zai tafi gida. Ali zai tafi gida, ga zai nan. Zara ta yi murna sosai sai. Nana ta ce kai yaro. Nana ta ce kai yaro. Kai ga shi nan ya fito. To fatan alkhairi.